Ke dama Maryam Yahaya haka kike? Ɗaukaka ai ba hauka bace ba. Kawai dan kin zama jaruma yanzu tauraruwa tana kanki shine zaki ringa rashin mutunci? Yanzu saurayin nan a ce ya taso tun daga wani state ɗin na nesan Kano ya zo har garin Kano domin ya haɗu da ke amma ki gaza saurararsa? Ɗaukaka fa ba hauka bace ba fa. Gayan nan ya zo dan ke ya taso ya zo ya baro uzurarrukansa daga garinsu ya zo wajenki. Aka kira ki kika ce kina location, ya zauna ya ta jiranki amma kika gagara zuwa. Aka tashi aka je har inda kika ce kina location din aka je ba a same ki ba. Wannan ai rashin mutunci ne kuma bai kamata ba. Sarki Ali Nuhu ya nuna cewar shi babba ne a Kannywood, ya ɗauki waya ya kira ki ya sanar da ke gashi abin da ake ciki, amma duk da haka kiran da ya miki ya zama a banza. Baki ji ba, baki zo ba, ba a ganki ba. Sarki Ali Nuhu fa kake manta duk inda kika je a duniyar Kannywood ɗaukakar da kika yi Sarki Ali Nuhu ne sila. Shi ya ɗaukaka ki, ya ɗauke ki, ya ɗora ki a fim har kika kawo wannan level ɗin. Amma ya gagara ya ɗauki waya ya kira ki, amma wai ki gagara saurararsa. Ko da a wani shooting ɗin kike ko na wane ne idan Ali Nuhu ya kira ki za ki iya ajiyewa ki ba da uzuri ki ce za ki je ki dawo, amma ki gagara zuwa. Sarki Ali Nuhu shine komai naki wallahi, kuma mun gode wa Sarki Ali Nuhu duba da irin jajircewa da ya akan wannan saurayi da ya nuna ƙaunar da yake maki. Ya zo saboda haushin kin ki saurararsa, ya zo ya haɗi, ya zo ya sha fiya da kalanzir saboda haushin kin ki saurararsa, daga nesan duniya ya taso. Sarki Ali Nuhu shi ya ɗauke shi ya je ya sa aka kai shi asibiti aka kula da shi. Baki kyauta ba abin da kika yi. In kina ganin ɗaukaka ce, ɗaukaka fa ki sani cewar lokaci ce. Ki yi amfani da lokacinki. Su masoya abin tarairaya ne, maƙiya su ake gudu, ba wanda ya zo ya ce yana son ka ba. Idan yanzu kina irin wannan rashin mutuncin, masoyanki da kike da su a da idan sun kai miliyan 100 yanzu ba lalle suna miliyan 100 ba, maybe sun dawo 800 ma. Saboda me? Wani dama yana son ki ne saboda irin wani halayya, wani labari aka bashi, wani kuma a irin acting din da kike. Amma tun da kika zo kika yi wannan abin, masoyinki ya taso tun daga wata uwa duniya ya zo wajenki ki gaza saurararsa. Wannan rashin mutunci ne. Tauraruwar da take kanki lokaci ne. Ki sani kafin ki zo an yi wasu actress ɗin daban da dama waɗanda suka ɗaukaka kuma suka yi ɗaukakar da ta fita ki. Amma me, lokacinsu ya zo ya wuce, duk ba su irin wannan abin da kika yi ba. Yanzu da a ce wata daga cikin actress ɗin ya zo don ita ya taso, Allah ne kaɗai ya san tarairayar da za a yi mai. Amma ke saboda ke ga ki tauraruwa tana kanki, har mutum ya taso daga nisan duniya wai ya zo don ke, amma wai ki gaza saurararsa. Ai ko waya ne kya sa a haɗa ki da shi ki kwantar mai da hankali, ko da ba za ki zo a ranar ba ki zo daga baya. Mun gode wa Sarki Ali Nuhu irin tarairayar da yau wannan bawan Allah, kuma yanzu muka tabbatar da cewar me, Ali Nuhu kai ne Kannywood. Saboda da wani ne ba zai saurari wannan bawan Allah ba, amma duk da cewa kai sarki ne a Kannywood, ka tsaya ka jajirce akan wannan abu. Muna kira gare ki Maryam Yahaya, ki gyara wannan ɗabi'a taki. Babu shakka in dai kika ci gaba da irin wannan abubuwan, duk wasu masoyanki wallahi ba za su so ki ba. Mu shawara muke baki, saboda wannan hanya da kika ɗauka ba mai ɓullewa ba ce ba. Su masoya abin tarairaya ne, idan ba kika tarairaye su ba a wayi gari wallahi sai sun kubce maka. In baki misali kamar yanzu Nura M Inuwa ya yi shura, wallahi mutane da yawa ya yi shura a wajensu saboda irin tarairayar da yake yi wa masoyansa daga nesan duniya, walau daga kusa suka zo yana tarairaye su. Mutane da yawa mun ji maganarsa akan Nura, duk daga inda ka ɗauko ƙafa ka taho sai ya saurare ka. Ba ma iya Nura ba, ga su nan da yawa irin su Sarki Ali Nuhu, su Adam A Zango, su Sadiq Sani Sadiq, su Hadiza Gabon, su Rahama Sadau, ga su nan da yawa. Duka ba su irin wannan abubuwan da kike ba. Duk masoyansu in suka zo tarairaye su suke yi hannu bibbiyu. Saboda menene? Idan da ba masoya da babu ke. Su kansu daraktoci da furodusosi ba wani abu ne yasa suke son a saki a fim ba, masoya ne.
da ba ki da masoya wallahi ba za su ringa rababin ɗaukan ki su ɗora ki a cikin fim ɗinsu ba, saboda masoya shi yasa kika ga daraktoci da furodososi duk suna bin ki suna ɗaukan ki suna ɗora ki a fim. Da ba masoya wallahi ba za su ringa ɗaukan ki suna saki ba. Masoyan su suka tsaya, ƙaunar da ake maki shi yasa kike ta sama. Amma yanzu kin fara wa mutane rashin mutunci. Ki tuna fa yanzu kike yin suna, ba gama yi kikai ba, don haka ki bi duniya a sannu. Ɗaukaka ba hauka bace ba, duk masoyi abin so ne. Don haka ya kamata wannan bawan Allah da ya zo ki je ki same shi ki ba shi haƙuri, kuma ki fito ki ba wa masoyanki haƙuri. In ba haka ba gaskiya wasu daga cikin masoyanki har duniya ta naɗe ba za su ci gaba da son ki ba. Wannan